Estebar na da zo aure ne mun kaso sarauta a gidan sarauta auren nan namu gidan sarkin fada ga saraki mun ga ranar murna farin ciki bai boye ba Muhammadu Sani ne ango na Amina Allah sa alkhairi aure ya zama mai dorewa kware kuwa biki wan shagali iyalan Alhaji Ibrahim Rayyahi dan Kano mai kero shugaban rukunin KKR Petroleum Nigeria Limited da na Alhaji Shehu Suleiman Rina hasken fadar Katsina na farin cikin gayyatar abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Muhammadu Sani Ibrahim Saraki da amaryarsa Aminatu Shehu Suleiman hasken fada wanda za a ɗaura a ranar Asabar 24 ga wannan wata da muke ciki da misalin karfe 11 na rana za a ɗaura wannan auren ne a masallacin Malam Sabo da ke na cikin kofar Soro kusa da gidan sarkin Katsina. Akwai gagarumin majalisi da za a gudanar a ranar Asabar da misalin karfe 4 na yamma a kofar gidan Alhaji Ibrahim Rayyahi dan Kano mai kero lungu da zai shigar da kai farin yaro primary school. Ohoho, akwai gagarumin zikiri da za a gudanar da misalin karfe 8 na dare a daidai kofar gidan Alhaji Ibrahim Rayyahi dan Kano mai kero. A ranar 25 ga wata kuma za a gudanar da gagarumin majalisi a ƙarƙashin jagorancin Shuhara'ul Islam Irshadul Madina.